tsaukuwa har tsaba, babu zancen uzuri ban mu san abuwa ba. Ku fito mu yi wa shugabanmu ba wani can ba, akan mu babu abin da ba a mai ba ya kuma ɗauka, ya kuma ɗauka. Mai cikakken yanci duniya da kiyama, kowa ya taba ka mu ba ma yi shiru ba, don muna kishin ka mun ba da rai domin ka. Kai fa ba wani ɗa yau ban da manzan Allah, shi kaɗai ke yi wa kauni ke yi wa Allah. Kyala duk wani shehu ka kama sirrin Allah, shi kaɗai ne mafita ku ji ni bayan Allah. Ko cikin kabarin ka shi ake tuhumar ka, ake tuhumar ka. Mai cikakken yanci duniya da kiyama, kowa ya taba ka mu ba ma yi shiru ba, don muna kishin ka mun ba da rai domin ka. Ya magagi Allah ka ƙara lunka fushinka ga dukkanin su gaba ɗai ka zina ƴaƴan iska. Kafirai la'anannu ƴan haram la shakka, tsatsan Abu Lahabin ne asalin su ba mai shakka. Rabbu sa su a ugumin ka dan cikar kadarinka, cikar kadarinka. Mai cikakken